sani ɗana muru fanai ne fararen aljanu jagoranci addinin musulunci masu ɗauke da tutar kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai baba dai wancan da nake tunani kai ba mutum bane aljani ne. Na'am ɗana muru fanai ne mun zo a gare ka mu ɗauki zakka ta dukiya mu baka kana da bukata. A ni ko nake bukatan madda baba. Tsakaninka da girman annabi Muhammadu ɗana muru fanai fararen aljanu mu jaraba imaninka. Mu ɗauki miliyan 19 mu baka za ka taimaki iyaye da ɗan uwa. Ban 20 ɗin kawai baba, a ciki 20 ɗin baba lissafin sai ya fi tafiya daidai. To ka bar shi dana, domin ai ubanka ne ba za ka ringa gaya mai haka ba. To wai aikin naka a ciki ne ko a waje? A waje ne. To fitacce ka kira. Allah ko. Dan shekani ne a fice nake o baba. Ka jefa min aiki na jefa ma ne. Na ta ne ya aiki. Lafiya na wallahi aiki ai kai kake yin shi ga ni bacci nake ga tashin. Ya nema. Alhamdulillah kai kake cikin aiki baba ni bacci nake ga tashin. To ai mu dama ka san kullum ai muna cikin jefawa. A jefa aiki ga za a kama isan zai zuwa hannu baba. Rabuwa ke nema. Isan zai zuwa hannu baba ci gaba da kasuwancinka. Mana yanzu ba zan samu a samun ko na watu ne. Wanda na watu zan samu ba kai da kake aljani ba ba. Ɗana to kai ba leƙaƙƙe ba ne ba kenan kai ba fitacce ba ne. Ai ni ina gana fi ka fita ba dan ni har doguwa ina bugawa. Ni ba na jana'u ni ba na jana'u ni na fi son na yi doguwa ni bakar doguwa ma nake yi ni ba dan fayo ba ne. Mu dogon bacci muke sa a yi. Yadda ce turo namba in tura ba ko 2,000 ce ko 3,000 ni ko 1,000 ka tura min ma na gode. Hawa. Allah ko 1,000 ka tura min ma na gode. Shi ne mu dogon bacci muke sawa a yi muka umar da ni dan ta kaka ne. Kaga ku ai ni na fi aifin jana'u. Shi yasa ai ka jefan aiki sai na ce to bari in jefa ma cikin hanya. Wallahi ba gariya kai fitacce ne da kake ne ya ce. A leƙe nake baba. Allah ka kawo rabu. Na sa ma kati ka kama wani isan tun da kati na kake waya. Gaskiya ne wannan gaskiya.